maula abul baraka. Maula abul baraka, ya maula abul baraka, ya maula abul baraka. Ilahu ka ƙara ban dama cikin begen abul baraka, na ɗau wasu sirka na gaya wa halitta shehu abul baraka. A yau waƙar hususance a gidan maulanmu abul baraka, akan 'yan zawiya ni tsara ƙasidar shehu abul baraka. Salati sallama da iso su tabbata gun Habiballah, da shi aka raya ruhinmu muna zikiri cikin Allah. A sa'alai da dukkanin ashabu irin su Saifullah, Aliyu da Fadima ku ne muradin shehu abul baraka. Maula abul baraka, ya maula abul baraka. Gidanmu daban yake ahali na shakti jani waliyullah, da shi muka tutiya babanmu daban yake ko a ibadallah. Barhama tsaya muna a cikin komai ka zamo muna hizbullah. Yau gani da baitika a cikin begen maulanmu abul baraka. Kuraka ne na je a inda ke rabon sirri cikin nazari, gidan maulan mu shehu sule a nan aka ba mu muna fari. Da maula shehu mahi baba halifa zauma cikin shiri, da su muka samu sirri ga mu muna tebon abul barka. Maula abul barka, ya maula abul barka. Masoya gani na dawo a yau ma zani tuna maku ne, kamar yadda na faɗa farkon ƙasidar za ku je a take ne. Hususance ga duk ali na zawiyar mu faɗar haka ne, ku ji ni da kunnuwa na basira ya ahalin abul barka. Gidanmu da sirrika wallahi akwai komai ku dudduba, tuwonmu da jarmiya a cikinta akwai nama da sirrin ba. Bayin ko kaɗan a gidanmu fa babu shi ku ƙara gaba, ba mai kukan rashi a cikinmu fa sirri sai abul barka. Maula abul barka, ya maula abul barka. Mu ba 'ya'yan riko ba ta ya za a yi mu zamo kamar abula. Babanmu daban yake mai share hawaye ne su bar kwalla, ya tattara sirrika ya ba mu muna tafiya cikin Allah. Hijabai shi yasa wasu ke nema ga wani abul barka. Mamaki yayi yawa ga muridi mai nema da dacewa, ya tsallake zawiya ya je neman sirri na sadarwa. Ta ya ka saba lamba ka yi kira dan ba ka ganewa, wayar aswici of ba sabis sai a gidan abul barka. Maula abul barka, ya maula abul barka. Da yawa a kaɗabu sun burin ilahu ya ba su abul barka, ko su zamo muridai ko ahalin maulan mu abul barka. To kaga ashe bara a gidan mabukaci ba shi da albarka, kai dai ka tsaya gidanku da gaske ka so shi ka samu dukan barka. Ya dai isa fahari zawiya babu kamar ta a duk nazari, tarihi ya faɗa ita ce ke kan turba abun fari. A shari'a ta yi fice tsarinta daban yake ko a wurin zikiri, nan ne warka ga mai son gyaran ruhi sai abul barka. Maula abul barka, ya maula abul barka. In ba in zawiya ba ina almajirai suke daisa, sun zarce sa'a a ilimi arziki sun zarce yin gasa. Faila ta lullube su karamo momina ta bunkasa, ba sa maula gidan kowa albarkar shehu abul barka. A
Gusau da akwai karamar shehana Barhama Musa lura, zawiya ce take da sirrin shehu da shehu mai hura. Diwani ya haɗu daga zawiya daga shehu mai nasara. Sharhin sabon fari daga Dakta Nasir Dagun Abul Barka. Maula Abul Barka, ya Maula Abul Barka. Wannan ma ya ishe mu bar hangen komai mu bar waigi, mu tsaya a cikin jiwarar shehu akan komai mu daddage. Malamai su ta aiki mu kuma na shiri da yin bege. Albarka ta maye mu muradi ya cika dan Abul Barka. Ya himmatu shehu dirce taken maulan mu Abul Barka, haka dakta ke fada farkon wa'azi dan karuwar barka. Haka duk wani malami daga zawiyar maulan mu Abul Barka zai yi muhadara sirrin sa anan taken Abul Barka. Maula Abul Barka, ya Maula Abul Barka. Bari dai na takaita zancen dula marina gun Abul Barka, sirri na gun Abul Barka, ilimi na gun Abul Barka, dafa'i na gun Abul Barka, jalabi na gun Abul Barka, wadu'u na gun Abul Barka, hakuri na gun Abul Barka, jinkai na gun Abul Barka, alfarma na gun Abul Barka. Allah domin Abul Barka, domin ilimin Abul Barka, domin hakurin Abul Barka, domin natsuwar Abul Barka, don albarkar Abul Barka, don halayen Abul Barka, don matayen Abul Barka, domin sahaban Abul Barka, domin 'ya'yan Abul Barka, domin sallar Abul Barka, domin azumin Abul Barka, domin wuridin Abul Barka, don zawiyar Abul Barka. Allah dan shehana Barhama ka bar mu da san Abul Barka. Madubin hadarar gausi Barhama da shi yake fahari, bustanan nan da ya yi masanan a Gusau da ta zaga dukka gari. Sirrin farko aje ga ya faru rabu ya samu kai katari, karamar shagga Abul Barka ta cillo ga mu cikin barka. Maula Abul Barka, ya Maula Abul Barka. Mazajen shagga Balarabu sun yi daban da na ko ina ku faɗa, ina ƴaƴa yana sa ku duba duk ulama ne na bida. Idan ka shigo gidansa karama za ka gani ta baba da ɗa, da'ifan hadararsa jigajin kai ne shehu Abul Barka. Malam Audagar lawar ga kasida lalle ta zamo izina wurin dukkan muridi inda ya sadiku ne fakar masana. Kana da irin shimi kuma za ka yi da wani sawajjatuna, idan ka wai gaba ya mu barka nan mu ko musan barka. Maula Abul Barka, ya Maula Abul Barka. Salatin hadara da karamci aiwa rasulu maljauna, makomar rayuwar mu ta baya da yanzu cikar sa'adatuna, da alaye a sasa mai da waliyai sun suratuna. Albarkar yin salatin nan a haɗa mu da shakka Abul Barka. Allah dan Abul Barka.